ancient city of Daura, the hometown of late former President Muhammadu Buhari, is in a somber mood of mourning. The sorrowful mood envelopes the residence of the former president as mourners gather at his residence to condole with family and friends of the deceased. One of the former president's closest friends, Mr. Suleiman Amani, and his driver, Mr. Yao Chiroman Baka, believe that the late president's simplicity made him remain deeply connected to his community as they urge Nigerians to emulate his good deeds and forgive his offenses. Muhammadu Buhari is a principled person. He once told me that he never siphoned public funds, so people should learn how to be just and trustworthy. It is now that Nigerians will realize that they missed a good father and leader, especially Northerners. May his gentle soul continue to rest in peace. Wallahi mutum ne mai riko amana mai rike Najeriya tana bukatar irin wa'annan mutanen. Nigeria needs people with Buhari's character. If any of his cabinet members share some of his qualities, Nigerians will have no reason to travel abroad for greener pastures. His loss is painful, and I urge Nigerians to please find a place in their heart to forgive his misdeeds in his military career as petroleum minister and as president for 8 years. Shugabanci tun daga soja, yayi gwamna, yayi minista. Governor Diko Rada of Katsina State is among the early callers as he leads a delegation that includes state officials and former president of the Senate, Senator Ahmed Lawan. His ascension or his election into the office of the president in 2015, the first instance, was as a result of his track record of public service, of duty, of integrity in public service. Meanwhile, there is heavy security presence in Daura town, including the entrance of the Daura Emirate Council. However, commercial activities continue uninterruptedly along the major road linking the residence of the former president. The mood on Sultan Road in the government-reserved area of the Gudanar metropolis is calm as residents come to terms with the death of the former president Muhammadu Buhari, who is one of the prominent residents of the area. However, there is no presence of sympathizers at the Kaduna home of former President Buhari. Only security guards are in duty. They informed Channels Television that relatives of the former president had traveled to Daura, his hometown in Katsina State. However, some neighbors and associates of the late leader describe him as an incorruptible and kind individual. In terms of security, he actually provided for the security personnel. He provided for so many things. But for this capital project, this road, actually, I will live for long to remember him. We will find with him. He's very good, very kind person, very honest person. Very kind with us, very well. That's all, food, money, everything we needed. The late former president had moved from Daura, his hometown, to Kaduna on February 27, 2025, almost 2 years after leaving office. It was from his Kaduna residence that he traveled to London for medical treatment, where he passed on at the age of 82. To yanzu haka dai an fara sallar jana'izar tsohon shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. And now they've arrived at the venue of the event now in Daura. We just saw them coming in. So
kamar yadda kuke gani yanzu haka kamar yadda kuke gani yanzu haka an iso da gawar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Ga gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum wanda ke daga cikin waɗanda suka yi rakiyar gawar kenan Malam Nazir. Kun sauraro wannan motar ambulance kenan wadda a ciki ne aka dauko gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. To Nazir, kamar yadda kake gani kuma kake ƙara sanarwa da masu sauraro, tare da wannan mota akwai gwamnoni da suka yi rakiyar wannan gawa da kuma jami'an tsaro. Ban san me za ka iya bayyanawa ba. To Yunus, da fatan kamar dai yadda kowa ya riga masu kallon mu da sauraron mu ke gani, da gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ana ta kokarin fito da gawar ne domin iyalansa su yi sallama da shi kamar yadda aka saba. Tuni uwar gidan marigayin Aisha Buhari ita ma na ga ta shiga cikin ɗakin. Na ga mutane tuni sun fara alhini na rasuwar marigayin, ko kuma in ce ana ta ci gaba da alhini na rasuwar tasa. Gwamnan jihar Katsina mai masaukin baki Umar Dikkoraɗa waccan ita ce kofar da kowa ke ƙoƙarin shiga farfajiyar falon marigayi. Gawar wannan dai ita ce motar da aka ɗauko gawar marigayi wato Muhammadu Buhari. Manya-manyan kwamandoji na hafsoshin tsaron Najeriya da suka haɗar da rundunar sojin sama da na ƙasa, akwai hukumar custom, akwai kuma hukumar immigration, ga mataimakin shugaban kasa Kashim Shatima kenan, wanda kuma yana daga cikin wanda suka je har birnin London suka taho da gawar marigayi Muhammadu Buhari. Daga cikin waɗanda muke hangowa a cikin motar gawar akwai Yusuf Buhari kenan, wanda kuma yanzu ne ake gawar wanda ga masu yake da kuma makusanta da kuma marigayi masu da ta cikin gawar cikin motar asibiti kuma dora ta kan wani kenan da za a shigar da su
'ya'yan marasa wato na birnin Katsina ke da kuma kawo da mai ɗakin sa motar iyalansa suna cikin da shiga cikin motar domin yi masa wato domin sallama ɗan kwana da shi kuma kamar yadda ko kuma al'adar mutane ne da ta shiga domin ban kwana da gawar inda suke ta zubar hawaye da kabira sunan da iyalansa da suka halar da ita zara Buhari zuwa cikin motar da gawar ciki. Waɗannan su ne 'ya'yan marigayi da ke ta kuka da jimami na rasuwar bayan kawo shi gawar. Ana ta kokarin shiga da ita amma ake kokar da wasu koke-koken ban kwana kenan na wanda rashin mutum tabbas da kuma rashin wani Najeriya musamman ma mahaifarsa da yanzu haka ma ake suna ganin da ban san dai ba sautin su da shi ba amma dai tana da wani ta rasa nan dai ana ta cincirin domin ganin gawar ayyuka. kamar da kuke gani an shigo da gawan nan kenan yanzu haka a cikin gidan mai girma tsohon shugaban kasa jihar Muhammadu Buhari kenan a cikin wannan mota yanzu ga shi kuma ga cikin suna suna da kallo kuma manyan baki ana shiga suna kawo gaisuwa cikin motar nan sakamakon su an yanke shawarar daga ciki za a shiga cikin mota a mata ayyuka shida za a sauke mota daga cikin mota a kada gawar amma yanzu an ce iyalan za su zo kawai su mata addu'a a wuce da ita a wurin jana'iza filin da aka tanada ne suke ta kai kudu suna zuwa wajen gawa ‘ya'yan ne suke zuwa wajen gawa suna zuwa suna masa addu'a da iyalansa ne suna fitowa domin su bi su masa addu'a sannan sai a wuce da shi wajen da za a binne wannan gawa ido yana zubar da hawaye sosai saboda wannan babban rashi da muka a wannan ƙasa da ‘ya'yansa da ɗan uwa da dangi ana ta fitowa ana zuwa gurin wannan cikin motar domin a yi masa addu'a suna shigowa suna ganin gawa suna mata addu'a a shi nan dai da manyan mutane daban gabanin kasashe daban duka a cikin wannan guri a yanzu haka kuna iya ganin ga mataimakin ga gwamnan jihar Katsina nan al'ummar da yana ta zubar da hawaye sosai kuma suna shiga suna masa addu'a da za a wuce da shi wajen da za a sani na dai gani da 'ya'yansa ne da ɗan uwa da dama suna shiga cikin motar suna yi mata addu'a ana yi masa addu'a cikin wannan mota da yan uwa suna zuwa suna ganin gawa suna ban kwana da ita suna ban kwana da gawa ana mata addu'a to kamar yadda da kuke gani har da ma'aikata yawa dai sosai yan uwa da 'ya'yayensa
gara Buhari na ke iya gani da matarsa ne ita ma suna cikin mota su kuma yadda da kuke gani a cikin wannan mota ba iya gani ana ta cunkoso da yawa shirin ba ka daina cikin motar nan. Masu kallon mu kamar yadda dai kuke gani yanzu haka tuni gawar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta riga da ta karaso wannan gari na Daura kenan, wanda kamar da kuke ganin tawaga ce ta shugaban kasa da mataimakinsa da mataimakin shugaban majalisar dattijai honorable Barau Jibrin Maliya da kuma shi kansa shugaban majalisar wakilai ta kasa honorable Tajuddin Abubakar shi ma duk yana cikin wannan tawaga tare da iyalan shi kansa tsohon shugaban kasa kuma marigayi Muhammadu Buhari duka suna tare da wannan gawa domin an kawo ta nan garin Daura wanda anan ne za a yi mata sallar jana'iza a ji abin da shi a kabarinsa. Yanzu wannan gwamnan kasa da ke nan shi ne wanda ya fara wuce a cikin wannan motar, ga kuma motar gawar wacce ita ce motar gawar da kuke kalla da ta wuce. Ga shugaban kasa shi ma wanda ga motar shugaban kasa da matarsa. Ga shugaban kasa shi ma
kamar yadda kuke gani ga mu a filin tashi da saukar jirage na cikin gidan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Ga mu mun yi sahu muna jiran isowarsu daga Katsina State domin a gudanar da jana'iza. Duk yanzu haka ga mu a cikin gidansa inda jirginsa yake sauka, a nan za a yi mai jana'iza. Ga manyan baƙi nan gwamnoni da ministoci, 'yan majalisu suna ta shigowa wannan domin samun jana'izar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wacce yanzu haka sun ɗauko hanya da shi, sun ɗauko gawarsa sun taho da ita nan cikin garin Daura. Kamar yadda ko dai ba komai. kuna tare da Uzaifa ne? Wannan abu ne ba zai auren su. Yana bayana. Alhamdulillah, Allah gafarta wa baba. Amin su ma. Ya zo. Kai! You get two head back, go back. Kayan ta nan za ka kuza ka fita? Amma dai mutanen nan cikin gidan ne ga kuma mutane can waɗanda ba samu damar shigowa ba daga bakin waya suna addu'a, su ma suna jiran isowar mai girma tsohon shugaban Najeriya domin su ga yadda za a yi masa jana'iza. Amma mu ga mu a ciki kuma sahun farko muna jiran isowar gawar, wacce yanzu haka sun taso daga Katsina. dan yaron nan wai ya ba da wai a nan nan waya goma an yi tunga ne na ga karba ko ya dauke ko ai wannan gudun gare su wato ta suke gurgun na an bayo yi manyan bakin da suka zo ga sai inda suke sauka. Ina hango Bala Muhammad, gwamnan Bauchi, sannan ga sarakuna can, ministoci, ga Shaban Sharaɗa ma ina hango shi a wannan wuri. Ga manyan baƙi nan daga ciki da wajen Najeriya suna ta shigowa cikin wannan filin jirgi, inda a nan ne muke sa ran za a yi jana'izar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Muna addu'ar da Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa ya je a sa'a. Nan shine roƙon da muke masa. Ga baƙi can dai suna ta shigowa ta waccan ƙofar, can suna ta shigowa
so kasancewar nan a gaba muke suna akwai hanya da aka ba su ta musamman wacce za su zago duk ai tare za su tafi da gawa. Idan kuna hange inda mutane ina ga tare za su koma wannan abin mamaki wanda ya binne akwai su fa da aka ajiye a hanya duk kilomita ɗaya an ajiye mutum ɗaya a daji. Akwai dai ruwan jami'an tsaro. Kilomita ɗaya? Yana ajiye. Ai nisa. Sun yi nisa da yawa. Can hanyar Kano ne. Mil dai. Dan ma hana ta karya. Kana ji daga baya ne suka dawo dimmil amma da kilomita ɗaya. Kilomita ɗaya fa yayi daga nan fa. Ya ko bakin titi. Shi muke gaya ma. Mutum ɗaya kuma. Mutum ɗaya sai da aka zo nan wajen Chadi ne ko ina. Suke ajiye dimmil ɗaya mutum ɗaya ka gane? Kazara amma tun daga kan nan Tsohon gaba ke. Kafin ka zo sandan kwana sandan daga Fago duk kilomita ɗaya mutum ɗaya. Ana kusa sun ƙara zuwa. Ka wannan ba da imani. Ya tarbina. Allah ji kan baba na gafarta masa. Kawai ba a ce mu tahi ba. Dan karambani. Suwaye ne? Kamar yin hau. A sarakunan can sun fara fitowa daga masaukinsu na filin jirgi da ke cikin gidan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. A can dai ga wannan tana gab da ƙarasowa cikin wannan gida a garin Daura. A nan garin Daura nan da cikin gidansa ne. A jami'ai nan suna ta aikinsu. Nan filin da kuke gani a nan za a yi jana'izar sa kamar yadda kuke gani nan cikin filin jirginsa ne, kuma ga jami'an tsaro sun buɗa a wannan guri. A nan ne za a yi jana'izar Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa idan ta mutu zo mu cika da imani, Allah ya kyautata namu zuwa. Can rundunar da kuke gani runduna ce ta Najeriya karankatakaf, domin al'umma ne daga sassa daban-daban na Najeriya da ma ƙasashen waje. Akwai shugabannin ƙasashe wance su ma za su halarci wannan jana'iza. Sun biyo ta Katsina tare da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tare za su shigo cikin wannan gida, wanda a wannan fili idan aka yi masa jana'iza za a tafi da shi ɗayan faɗin nan da gogon ɗansu. A nan ne kuma ƙabarinsa yake, a nan za a yi masa jana'iza. Nan cikin gidansa ne, cikin filin jirgin gidansa. Bai ba lafi naka? Bai ba? Network ne wallahi ke. Da wani network ke amfani? MTN ne. Ni Airtel ne, ɗan iska ne.
wannan ba dan so ake wani abu ba kawai dan dai jama'a samu cikin drum ga wasu ne kawai ba ma an yi gare dole ma ta I know da ya kai su ba da an yi ban kwanan ƙarshe wanda ba su yi kowa da ga baki nan dai kamar yadda kuke gani suna ta shuwa wannan fili wanda a nan ne za a yi jana'izar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya shuka na mutuwa gaskiya ne zai tsawo da kama ai ko a rashin lafiya idan ka ga mutum irin da zuciya dai goma da haraka gaskiya duka al'amuran shi zai baka in ya ido hudu da mala'ikunan duka al'amuran shi sai da kanka za ka san an yi ido malam sun ba a yi shekara guda ba an zala zai sanar da rikin wallahi mahaifina a kan ido na a kan da zare da shi banya na a kan To yanzu haka dai an fara sallar jana'izar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Dama can haka suka yi wanda su zagaye ta nan wanda suka gina bai ba su da in ya lalace ko da shi ne ga su sojoji ne za su yi a mishin Let them go behind, go behind, go behind, go behind, go behind, go behind. Behind sorry. Clear this line. Behind. This one. Please, move back.
Hey, wani me yasa? Ai ba su magana wanda. No.